Belajar Iqra jilid 1 halaman 8. Bismillahirrahmanirrahim. Da za da a za kha da za a ha da ja ha za kha ta da fa a za ja ha kha za ba ha ha da sa a kha za da a za kha da za a ba ta sa ja ha kha da za. Agar bacaan kita semakin lancar, kita ulangi sekali lagi ya. Da za da a za kha da za a ha da ja ha za kha ta da fa a za ja ha kha za ba ha ha da sa a kha za da a za kha da za a ba ta sa ja ha kha da za. Hore, belajar Iqra hari ini sudah selesai. Shadaqallahul Azim.